Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Na gida ya dai? Ko jikin ne? Allah jikin ne. To, a kawo maka abinci? A dai ruwa ne. Dan abinci gaskiya ba zai yi ba. Ke dai ki kawo ruwa. Hello? Ibrahim, Allah jiki da sauki. Allah jiki da sauki. Ka gaya musu ka ce ba ni da lafiya wallahi. Dan saboda na san za su kira ni a waya ko kuma su kira ni dai su neme ni ma dai ko a kasuwa. Ko ka gaya musu ba ni da lafiya amma dai jikin dai da sauki. To shikenan, nagode. Allah ya saka lakai. Allah ya saka lakai. Nagode. A tsoron nan da Allah ya saka. Haka lamarin yake, lamarin duniya kuma nan ne gidan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Waye? Mun zo duba malam Umar ne. Ku shigo. Da. Ayi an ce mu shiga, amma ba dama. To. Kai akwai girki. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Alaikum. Sannun ku da zuwa. Allah ya sa da gida. Ku ne? Wallahi Allah kin ga mu ba dai. Assalamu alaikum. Allah. Hajiya. Barka. Ai ga mu. Sannun. Yau ba sanu sanu. Allah sarki. Allah sarki. Ai bare ku zauna. Ina malam Umar ne. Yana cikin. Sannun ku. Yau wa sanu mu dai. Sannun ku da zuwa. Inda za. Bari mai mu. To. Malam Umar barka da ku ne? Wallahi yau a gida na? Lafiya. Ina wuni Malam Umar? Mun lafiya? Mun lafiya. Lafiya kala alhamdulillah ya jikin. Allah jiki da sai ya uwar gidan. Wallahi da uwar gidan salota. Da sauki. Allah ya sauke. Amin. Aka jikin Malam Umar Allah sa dai ba a bar ba. Wata ba. A jike nan a wallahi. Mutum ne bata san ba ka lafiya wata zo ta duba ka. Wata mutum ne Ai da zaman haɗu da Hafsa ta ce in nazo in ce tana ma sannu. Hafsa mata ce ka ce tana mai. Hafsa? Wace Hafsa? Gidan mutane. Dan Allah da Annabi ku daga zuwa gidan mutane sai ku dinga yin rana ba ki da Allah ku. Ai da zuka Dubiya kuka zo ko kuma gulma. Gulma. A'a ba haka bane. Gulma ko gaskiya? Gulma ko gaskiya? Munafiki ba wannan ni na hakurin ne ina. Dan Allah dan Annabi. Ina jinyar ka. Munafurci kuka zo ko kuma a da muka aika dubiya ta kuka zo ba. Hada mu munafurci a gida ko? Ku hana ni kwanci hankali a gidana. Ku tafi ku wannan gurin. Gwara in yanka ka, sannan in yanka kaina. Gwara in yanka. Danna subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun dora Dan Kaka TV.